An so a ba hammata iska a zauren majalisar dattawan Najeriya yau. Takaice dai ga abin da ya faru. Hayaniya ta kaure ne a majalisar dattijan ne yayin da sanatoci ke muhawara kan zargin cushen kuɗin kasafin ƙasar, wanda shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa mai suna Abdul Ningi ya wata tattaunawa da sashen Hausa na BBC. Bisa wannan ne a farko shugaban kwamitin kasafin kuɗi Sanata Adiola ya gabatar da ƙorafin Abdul Ningi kan batun tattaunawar da ya yi da sashen Hausa na BBC. Bugu da ƙari da shi Sanata Adiola ya ƙara saukar kalaman Abdul Ningi da ya yi na cewar ana kasafin kuɗin Najeriya iri biyu ne. Sannan Sanata Adiola ya ƙara da cewa wannan kalaman na Sanata Abdul Ningi ba gaskiya ba ne, sannan kuma hakan tamkacin zarafi ne da kuma kazafi wa mutanen da suka shafi haka. To fa biyo bayan wannan abun ne fa shine aka kaure da hayaniya, wanda a yanzu abin da nake gaya muku ma an dakatar da Sanata Abdul Ningi kan faɗin gaskiya da ya faɗa har na tsawon wata 3. Wanda ya yanke wannan hukuncin kuma shine Godswill Afabio, shine shugaban majalisar. To amma ni abin tambayar ma da zan yi anan shine, shin wannan dakatarwar da aka yi Sanata Abdul Ningi an yi daidai ko ba a daidai ba? Allah ya sa mu dace. Nigeria. Yawa kada ku manta da application din BBK data su tana nan a Play Store, za ku iya zuwa ku yi downloading ku ci gaba da siyan data. Subscribe my YouTube.